kaya da zasu yi daidai da mu bai wa mutun na gasa a ce wanduna saukowa kai ko da haka nan na saki daura nawa to amluka on daudan akwai dihete thank you very much all right jama'a ina so in saki marabtan shi chairman ta buwan mai suna Mr. Bulus wensa yana nan thank you very much mun ganshi to ina ji kamar suna nan duka so ku bani dama zan ba ku dama ku yi magana har ku gaji DJ dan sauka kai ai fa ri hin nan yanzu mun ga a ho in ji babu ana ho ai ruwa da a ce sila lagenum de kadam ga a ho kaluzla Estamos bien en la